Turkash, kamar dai yadda kuka ji a cikin wannan waka, haka zalika yanzu za mu muku ɗan ƙaramin tambihi game da wannan fitaccen waka ta shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy wacce wa laƙabi da suna Chakwai. Chakwai waka ce ta musamman ƙwarai da gaske kamar yadda kuka ji a baya. To yanzu ƙarin haske za mu yi muku game da wannan cikakkiyar waka ta shahararren mawaƙi Auta MG Boy wacce wa laƙabi da suna Chakwai. Waƙar Chakwai da farko dai waƙa ce ta musamman a cikin album ɗin da ya saki na shekarar 2026. Shahararren mawaƙi Auta MG Boy ya saki waƙoƙi na musamman a cikin album ɗinsa, saboda haka da zarar mun sanar da ku za ku iya ku garzaya domin samun wannan fitattun waƙoƙi. Domin haka a yanzu ma ya saki bidiyon wani waƙa wanda ya yi a kwanakin baya. Saboda kama sauraro ku kasance cikin shiri a koda yaushe domin samun ƙayatattun shirye-shirye da kuma waƙoƙi na musamman game da fitattun mawaƙa haziƙai masu so su faranta muku a koda yaushe. Farin cikin ku shine na wannan tasha tamu a koda yaushe. Kada ku manta masu sauraro, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar ku dole ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar nan ta karrawa yanda da zarar mun dora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta masu sauraro ku dinga ajiye mana comment sannan ku dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku dukkanin shirye-shiryen mu a kowane irin lokaci. Fatan mu ku kasance da wannan tasha domin samun farin cikin gobe da kuma koda yaushe. Gode da sauraro, a huta lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin sa, amin.